أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسان واستنى بسنته إلى يوم الدين باهك ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته godiya ta tabbata ga Ubangiji madaukakin sarki mai kowa mai komai tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta annabinmu manzanmu jagoranmu mai mana tarbiya Allah ka rayar da mu akan sunnarsa ka dauki rayuwarmu muna bin tafarkin sa ka shayar da mu alkausarar sa ka sanya mu cikin cetan sa a yau kamar yanda kuka ji 17 ga watan Rabiul Awwal Hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wasallam tana 1443 wanda ya daidai da 24 ga watan 10/2021 miladiya Allah madaukakin sarki da ikon sa da kaddarawar sa ya hada mu a wannan katafaran masallaci da makaranta na ASD a nan unguwar Makera cikin garin Kaduna domin tunatar da kawunan mu Da haka ina godiya ga Ubangiji madaukakin sarki da ya ba mu damar haduwa kuma ina addu'a yanda Allah madaukakin sarki ya hada mu a wannan ɗakin Allah madaukakin sarki ya hada mu a aljannar sa madaukakiya Allah ya fi mana kurakuran mu da laifukan mu Allah ya sa mu rinka aiki da abin da ake fada mana da abin da muke ji da abin da muke karantawa Allah ka sa rayuwar mu gabaki ɗaya ta zamto albarka ce da alkhairi duk lokacin da kwanakan mu suka ja ya zama mizanin mu na ayyukan alkhairi ne yake da duwa ba mizanin mu ba na ayyukan wanda yake ba daidai ba bayan dukkan shugabanni da ɗan uwana dalibai da malamai na da muka hada a wajen nan mun zo mu tattauna ne akan abin da ya shafi ilimi musamman na lafiya da kuma yanda hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam suka bibiyi suka yi maganganu da dama a kansu sannan kuma muka zo da kwararren likita wanda yake Dr. Abdulrazzaq wanda zai bamu ilimi akan abin da ya shafi hijama wato kaho da kuma yanda ake yin sa a matsayin mu na musulmi a kowane rana a kowane lokaci muna tunkaho mu bigi kirji mu yi murna da dukkan wani ilimi da bincike da yazo wanda kuma ilimin da binciken bayan ya zo din yake tabbatar mana da manzanci na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dukkan mu mun san anan gun Allah madaukakin sarki ya aiko manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam shekara kusan 1450 da wani abu ya zo a cikin wata al'umma wanda al'ummar gabaki ɗayanta ba al'umma ce ba wanda ta yi fice a wajen ilimi asali ma ummiya ce galibin al'umar gabaki ɗayanta ba ta karatu ba ta rubuci bata iya karantawa ba bata iya rubutawa ba galibin da al'umar da manzo sallallahu alaihi wasallam al'umma ce wanda suke rayuwa akan nature din da Allah ya yi akan kasar sahara da babu wani cigaba na zamani kuma a duniya ma a wancan lokacin gabaki ɗaya babu wani na'urorin bincike babu wani dukkan wani lab laboratory da za a shiga a yi bincike da gwaje-gwaje duk wani abu da ka sani a duniya babu shi a wancan lokacin har kuma su ne mafi koma bayan duniya idan ka dauki bangaren Makka da Madina da abin da suke kewayen nan na kasashen Larabawa na Hijaz kusan idan kana magana wa'anda suka kware da ci gaba a duniya kana magana Rum ne kana magana Farisa kana magana Habasha kusan hatta ƴan mulkin mallaka da masu mamaya da ƴan zauna kwace guri zauna da ƴan kaka gida sun kasa zuwa wannan bangaren ba wai dan ba su da ikon zuwa ba dan suna gani babu mammora ta arziki economically ko kuma wani abu da za su samu na fasaha daga wajen don suna ganin wasu mutane ne suke rayuwa a cikin sahara dabinan su da raƙumin su da rijiyar su ta ruwa da za su haƙo
da cikui din su da wasu abubuwa wanda ba a lissafa su daga cikin wayansu fitattu da zaka iya nuna a duniya. To Allah madaukakin sarki ya so ya tayar da annabinsa manzansa jagoran al'umma a irin wannan al'ummar da ake ganin koma baya ce kuma ta shugabanci duniya, kuma yazo mishi da wasu al'amura wanda yake bada labari, yazo mishi da wasu maganganu da ya fada ya bada labarin su wanda har gobe Hajji bi tun daga ilimin zamani yake tumbatsa kullun duk abin da aka fito da shi sai mu ji tun a wancan lokacin da babu wani ilimi, babu bincike, ba professor shi a bangaren medicine ne ko a bangaren magunguna ko a bangaren gine-gine ko a bangaren ilimin kasa ko a bangaren sararin samaniya ko a bangaren duk babu, sai kaga manzo sallallahu alaihi wasallam ya bada irin wannan labari. To wannan sai kare ya kini ga musulmi ya tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake wannan bayanin hakika alimul ghaibi wa shahada, ubangiji madaukakin sarki masanin gaibi da sarari shine yake bashi labari. Wannan musulmi zai kara nutsuwa ya kara kwanciyar hankali, lallai alqur'ani da ingantattun hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam suna zuwa ne mabubbugan su, Allah masanin gaibi ne mabubbugan su, shi yasa suke bada labarin rukan da har yau ilimi yana kara tabbatar da su. Koda ilimi yayi dan haka haka yace ba haka bane ba, to sai kaga wani bincike ya zo ya tabbatar cewa wancan binciken an yi kuskure ga bincike na gaskiya, kuma sai kaga yayi daidai da abin da yake alqur'ani da wanda yake hadisi. Ba muna jiran ilimin zamani ne yayi bincike bai gano mana abin da yake daidai mu bi, a'a muna jiran ilimin zamani ya tumbatsa ya kai matsayi ayi bincike ya kara tabbatar mana da abin da dama muke da yakinin cewa daga Allah yake, ba mu kokonto ba mu shakka a ciki. Wannan sai kara mana kawarin gwiwa kuma ya kara mana hanyoyin da zamu rinka da'awa muna kiran waɗanda ba musulmi ba, muna nuna musu cewa wannan abin da aka zo da shi ko shakka babu ba ilimin dan adam bane ba, musamman dan adam din da ya rayu ba a wannan lokacin ba na ilimin zamani. Kowa ya karanta ijazul ilmi a hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kansa mu dauki hadisai ɗaya bayan ɗaya mu yi magana muhadara ce mai zaman kansa, sai dai bazan iya kewaye su ga baki ɗaya ba, amma zan ɗebo wasu misalai kawai domin in kai gabar da nake so in kai ala sabilin misal kawai, ba wai ala sabilin hasri ba, ba ina so in iyakance duk irin wannan ba, zama ɗaya biyu uku hudu biyar baya iya hakaicewa. Ko shakka babu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin ruka wanda Ibn al-Qayyim yake cewa sun kai dubu, wasu malaman ba suka ce sun fi dubu, wanda waɗannan labarin ruka dukkan su abinda za su faru ne a gaba, wanda shi bai gansu ba yake faɗa ma al'ummarsa don gane da wahayin da ake yi mishi, kuma daga ƙarshe waɗannan labarin ruka din suke tabbata kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bada labari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin ruka da dama na irin fadace-fadace da za a yi a tsakanin musulmi tun daga lokacin sahabbansa, tun daga lokacin ya bada labarin cewa sayyidina Usman radiyallahu anhu za a kashe shi zai mutu shahidi domin ana kokarin a cire mishi wata riga da Allah ya nada mishi na khalifanci, wanda lokacin ba a maganar khalifanci, shi kan sayyidina Usman bai sanya abin zai faru ba, sadda abin ya da faru kuma ya tabbata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin Hasan bin Ali bin Abi Talib da yadda zai daidaita wata al'ummatai guda biyu da suke fada, wanda zai zama shugaba ne a nan duniya da lahira, saboda ta sanadiyarsa musulmi za su dunkule su zama ɗaya, kuma hakan ta faru. Da waɗannan ababai da dama da yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bada labari cewa duk lokacin musulmi suna raunana ana kai musu hari a Makka, suna mustada'afina na ƙarshe, amma yake cewa da sannu wannan addinin zai karaɗe duniya gabaki ɗaya da baƙaƙe da farare kudu da yamma, sai matukar addinin nan sai ya kai mabudar rana da faduwarta, wato sai yayi sharq yayi gabas gabacin gabas sai kuma yayi yamma, wanda har West Africa din nan har Senegal har Katabi duk addinin musulunci sai yayi wannan, kuma dukkan waɗannan ababe sun faru kamar yadda duk wani mai karanta tarihi yake tabbatar da wannan, kuma zai iya tabbata akan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin ruka na ilimi, wanda ba abin da yake tabbatar da wannan labarin ruka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar sai tsantsan
masanin gaibi ubangiji madaukakin sarki shi ya bashi labari duk abubuwan da manzo sallallahu alaihi wasallam zaka bada misali baya nufin cewa manzo Allah ya san gaibi ya san abin da zai faru a masanin gaibin ya sanar da shi ya kebance shi shi kadai a cikin al'umma ya sanar domin akwai kuma abubuwa da yawa da wanda basu kai wannan nisa ba wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaya Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya zo da riga ya sa bunna yace sabuwa ce ko sakan kasaya yace sabuwa ce yace ilbas jadidan yayi mishi addu'a wanda daga nan muka samu wa ishamidan da sauransu muka samu addu'ar sa sabbin kaya kaga wannan yake nuna in gashi manzo sallallahu alaihi wasallam yana gani yana kallo yana ji amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani ai yayi tambaya da makamantan irin wannan wannan zai tabbatar maka da mece cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba muna maganar nan ne ba a maganar da'awar gaibi a muna maganar me muna maganar ubangiji madaukakin sarki ya sanar da shi wani ilimi kuma ilimin ya zo ya yi amfani da shi daga cikin misalai a ilimi zamu dauki ilimin ya haihuwa da halitta manzo Allah ya bada labari dukkan mu dinnan mun karanta hadisi na al-arba'un na Nawawi dukkan mu karanta duk daga islamiya wanda Allah madaukakin sarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi matakan halittar dan adam tunda 40 yawman nutfatan thumma alaqatan thumma mudghatan thumma yursilu ilayhi al-mala' da duk irin waɗannan tun daga matakan farko da farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wanda a wannan zamanin babu wani abin nan babu wata na'ura da zaka iya gano abin da yake cikin ciki babu wani abu da zaka iya fada har manzon Allah ya fadi irin wannan ilimi na daqiq wanda ilimi mai zurfi ya fadi matakai kwana 40 yana mani kwana 40 yana gudan jini kwana 40 yana tsoka kwana 40 yana kaza sannan ayi kaza sannan ayi kaza babu wani abin da babu wani ilimi ko mutum duk yanda ya kai da hasada duk yanda ya kai da bakin ciki duk yanda ya kai da kirkirar ƙarya ya san babu wani matsayi da manzon Allah zai iya bincike ya iya gano wannan ba in ba wanda ya halicci abin a cikin mahaifa shi ya bashi labari ilimi bayan nan kuma likitoci bayan duniya ta tafi likitoci suka zo suka bada labari ga yanda dan hadan marahil din haihuwarsa zai zama kaza zai zama kaza zai zama kaza a dai wannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin ya ake samun kamanceceniya a ce da yayi kama da mahaifiyarsa ko yayi da kama da mahaifinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa yanda mani ɗaya yake saman ɗaya yafi ƙarfin shi sai ya zamanto an samu kama daga nan kuma wannan ilimin zamani ya zo ya tabbatar kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba labarin tarin yawan miliyoyin maniyin da suke fita wanda daga cikin wannan miliyoyin maniyin da kyar a samu mani wanda suke wanda basu mutu ba kafin nisan zuwan mahaifa in suka kai mahaifa din su haɗu da maniyin mace sannan su fitar da ɗa wannan miliyoyin din da suke fita da manzon Allah ya faɗa da yanda ɗaya yake samu ya sibice ya samu kaiwa shi bai mutu ba har a samu halitta manzon Allah ya ba da labari wanda sai ma bayan wannan karnin 20 wajen 20 century sannan aka zo ilimin zamani yake wannan bayani wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayar sannan in ka dauka ilimin kasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin kasar nan guda bakwai ce tawagata ɗaya kan ɗaya ɗaya kan ɗaya an koyi na cewa duk wanda ya zalunci kasa kwatankwacin ɗanu Allah zai tattaro ta daga kasa ta ɗaya har zuwa ta bakwai ilimin zamani ya zo ya tabbatar ai ga yanda kasa take ɗaya ɗaya har bakwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin da yanda sama take hayaki ce da irin bombin din da tayi aka samar da sama duk alqur'ani da hadisai sun faɗi irin wannan wanda sai kaga daga ƙarshe ilimin zamani ya zo ya tabbatar da wannan duk wanda ya bincike a dukkan wani bangare irin wannan abinda zai nuna mishi yaqini da ubangiji madaukakin sarki shi yasa ake cewa ma malamai da yake da yawa suke fassara ayar da ke cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama al-ulama din nan sune masana domin kafin Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama yayi magana su astronomy ne yayi magana su dukkan halittocin kasa da geography da dukkan wani abu da zaka sani na ilimin muka
yayi magana dutse yayi magana halittu kala kala yayi daga ƙarshe yace inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama duk wannan me yake nunawa cewa hakika wannan addinin da muka rike addini cikakke ne addini ne da ya kai matsayin kowane matsayi na rayuwar duniya idan kaga musulmi sun zama ci baya sun zama ba su suke jagorancin duniya ba to matsalar ba akan addini take ba matsalan akan mu musulmi ne mu ne lusarai mu ne ƴan ci makwance mu ne ƴan Allah ba ku mu samu mu ne wanda ba mu tashi ba muka yiwa ilimi hidima kamar yadda na farko mu suka ba ilimi hidima suka yi dukkan wani abu wanda musulunci ya kai gaba da ta wanda yake gani kawayar ce da kasashen musulmi kan da abin da kasashen musulmi suke ciki a hali Let the way of the Lord. Yadda ga cikin sahabai, ɗaya da manufar dukkan musulmi da mutane, ya ce na haɗu kawo ba a fara ba, mai lokacin da ke ba, mai libada da ke ba, ina yi ba su da wani. Mu wasu mutane ne da Allah ya fitar, mu samar da mutane daga bautar mutane na uwansu, su zama ƴaƴa zuwa bautar Ubangiji. Ma'ana kowa ya zama yana bautata wa wani ko ba ma ya Ubangiji ba. Kowai kaskantar da kansa kowai suna wa wani ba Allah ashe muhimmin yanda na farkon mu suka wa ilimi hidima suka yi dukkan wani abu wanda musulunci ya kai ga wannan daka duk wanda yake ganin tawayar ce da kasashen musulmi ya kalli abin da kasashen musulmi suke ciki a halin yanzu na tawayar tattalin arziki na tawayar zamantakewa na tawayoyi ga sunan bila haddin ba za ka kirga ba na matsaloli ga sunan azamantakewa mu na matsaloli a duk tattalin arziki da gine-gine da komai da komai to wannan ba yana nufin ba musulunci ne ya shafa mana wannan a'a yana nufin mu ne kawai muka zama kasalallu mu ne kawai muka ki tashi muka yi abin da muka ki aiwatar da abin da Allah ya kawo mu domin shi domin ɗaya daga cikin sahabbai ai ya faɗi manufar dukkan mu musulmi da muka zo duniya Rabi'u bin Amir yace nahnu qaumun ba'athana Allah linukhrijal ibad min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad mu wasu mutane ne da Allah ya fitar mu tsamar da mutane daga bautar mutane ƴan uwansu su zama ƴaƴa zuwa bautar Ubangiji mu hana kowa ya zama yana bautatawa wani koma bayan Ubangiji madaukakin sarki ko ya kaskantar da kansa ko ya risna ma wani ba Allah ba ashe muhimman mu gabaki ɗaya duniya ta karkata ta zamanto jagora abin tafiyar ta shine Ubangiji madaukakin sarki shi kadai wa min dhiqid dunya ila si'atiha ko mun zo mu fitar da mutane daga cikin kuncin duniya ka duba fa ɗaya daga cikin muhimmancin abin da Allah ya yi mu musulmi dan mu fitar da mutane daga cikin kuncin duniya zuwa yalwata amma yau abin ta kance kuncin da ha da musibin da komai gabaki ɗayansu kamar sun zube a ƙasashen musulmi yayin da turawan yamma da turawan gabas suke kwance a hankali suke amfani da arzikinmu da komai da komai saboda mu din ba mu rike musulunci ba yanda ya dace mu rike a ayyukanmu da ɗabi'unmu da halayenmu da al'amuranmu na yau da kullum abinda muke faɗa da baki daban abinda yake cikin zuciyarmu daban abinda muke karanta a hudubobinmu da karatunmu a masallaci daban abinda yake gidaddajinmu da kasuwanninmu da siyasarmu da 'yan uwanmu daban kullun sallah kullun sata ne kullun ayi addini mutanen da suke da addini wanda in ka gansu sun fita daga masallaci in ka gansu a wajen masallaci kaga yanda suke cin amana yanda suke zalunci yanda suke algush yanda suke menene kai ka ce ba waɗannan ne ba da suka kalli sama suka kame suka sallama ma Allah rayuwarsu suka ce Allahu Akbar suka kame suka kalli kai ka ce ba waɗannan mutanen ne ba da suka fito daga masallaci yanzu kuma suke aikata wannan abubuwa
to wannan ita ce babban matsalar da aka samu muka zama koma baya ba ma dagewa ba ma bincike ba ma komai daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana magani ne shine alhijama hijama shine yin kawo wanda duk wannan muqaddima dai shine zan dan fada muqaddima nayi anan zan dan fada kadan daga cikin abin da yazo a shar'ance sai kuma umbar wanda ya hada a guda biyu yaje ya karatu akan abin kuma yana da wani ilimi mai zurfi a cikin musulunci a matsayin sa na musulmi da ya tashi kuma ya ilimi mai zurfin gaske akan wannan domin yazo ya mana bayani wanda kuma a yau kamar yanda na faɗa muku dukkan turawa da dukkan waɗanda ba musulmi ba da kowane bangare na bangaren Asiya ne ko bangaren turan yamma da na gabas da kowa sun koma kan cewa babu wani magani wanda yake amfani wanda yake da ya kamata mutane su mai da hankali akan sa irin wannan hijama wanda mutuni manzanmu manzan tsira sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan ta dan haka yin hijama ga baki ɗaya malamai sun tafi akan wani abu ne wanda yake mustahab wanda yake mustahabi cewa musulmi su tsaya akan dangane da hadisai da ayoyi da abubuwan da suka dawo mun san a abubuwa na shari'a akwai abin da za a ce wajibi ne akwai abin da za a ce mustahabi ne akwai abin da za a ce makaruhi ne abu wannan takalif ne da muka sani wanda da yawa daga cikin al'amuran duniya da sauran su zaka ji an samu baha ne to amma kaga idan aka ce mustahabi ne abu mun san darajarsa in ma dai ka kiran sa mustahabi ko ke dan shi nafila ko tatawu'i ko sunna ko dukkan da dukkan wani yare sawa'u malaman usul ne suke magana ko malaman qawaidul fiqhiyya ne ko malaman qawaidul usuliyya ne ko malaman hadisi ne ko malaman fiqh ne kowanne in zai bayani zai fada wanda daraja ce da take idan mutun ya aikata zai samu lada idan bai aikata ba babu lada babu zulfi to amma aikata zaka samu lada to wannan kuma sai zamanto abinda zaka bayan lada zaka samu lafiya a jikinka sannan malamai sun tattauna yaushe kamata mutun yayi aka ce malamai suka tattauna duk wanda ya koma tibbin nabawi na ibn al-qayyim da sauran littattafai na musulunci hadda na fiqhu a mudawwana duk sun tattauna cewa ya halatta mutun yayi a kowane lokaci musamman ma idan ya kasance yana da wata cuta da yake so yayi maganin ta to wannan kowace rana kowane yini kullun mutun zai yi wato a yau in naje nayi in ya zamanto na samu wasu time da wanda likitoci za su faɗa sun bani sati biyu in koma in yi saboda me saboda ciwon koda yana damuna saboda ciwon hanta yana damuna saboda ciwon huhu yana damuna saboda tsananin ciwon kai yana damuna kawai saboda ciwon baya yana damuna saboda gabbai suna damuna saboda kaza da kaza yana damuna duk waɗannan cututtukan da suke damun mutum to zai iya zuwa yayi at any time da time malamai suka ce idan ko mutum yana yin ta ala sabilil wuqaya wuqaya kenan kawai saboda in kare kaina ni ba ni da komai ba ni da wani ciwon kai mai zafi ba ni da wani radadin kaza ba ni da ciwon koda ba ni da ciwon hanta ba ni da ciwon zuciya ba ni da komai ciwon ba ni da abinda nake so to wannan an so mutum ya rinka yi a wani lokuta sananu wanda wa'ansu hadisai suka ambata su hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana sallallahu alaihi wasallam yahtajibu li 17 wa 19 wa 21 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin kaho 17 ga wata yana yin kaho 19 ga wata yana yin kaho 21 ga wata ibn al-qayyim da yazo bayani wannan hadisi ne ingantacce imam at-tirmidhi ya fitar imam al-albani ya inganta ta ya inganta shi yace ibn al-qayyim da yazo wannan magana yace wannan kamar manzo sallallahu alaihi wasallam ya zabi wanda yake son kariyar jikinsa irin kamar yau 7 ga wata har zuwa 19 ga wata har zuwa 21 ga wata a wata ya rinka daukar wannan kwanakin yana zaben lokaci yana yin kaho domin ya zamanto kariya ne da dukkan wasu cututtuka da suke wanda ka iya zuwa za su iya zuwa mai sai samu kubuta daga wannan cututtukan da suke barazanar zuwa to kaga wannan wanda yake lafiya salama ba abin da ya same shi zai haka a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya kaho ranar 17 ga wata da ranar
19 ga wata da ranar 21 zuwa kana lahu shifa'a min kulli da'i yace zai zaman to mushi waraka ne daga dukkan wata cuta wannan hadisin Imam Al-Albani ya hassana shi Imam Tirmidhi da Abu Dawud suka fitar da shi to kaga wannan kamar ya nuna mana cewa a wannan ƴan kwanakin da irin waɗannan mutum sai ya je yayi to kaga koda likitan zamani yanzu bai zo ya faɗa mana muhimmancin kaho ba ko wani muka karanta a Turai yanzu ana ta buɗe clinic na hijama a Ingila a ina ne yanzu dukkan ƴan wasa da masu motsa jiki sun buɗe cewa babban abin da za su yi kaho waɗanda suka kasa tashi suna da ciwon gabbai kaho koda duk ba mu samu irin waɗannan ababan ba abinda hadisi ingantacce ya faɗa mana ya ishe mu rungume shi domin wannan irin wannan magana ba dibbul arabi bane ba wannan dibbi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka sanar da shi kuma yayi bayani duk da yake akwai sabani mai girma wanda ba shine ba shin dibbul nabawi da ake cewa shine ko dibbul arabi ne ko na arab ne manzon Allah a matsayin sa na khibra ya san wannan magunguna a larabci ko kuma a'a magungunan dinnan da aka kawo mishi wanda Ibn al-Qayyim ya tattauna wannan magana da yawa daga cikin malamai sun tattauna to daga ƙarshe sai mu duba menene falalatta hadisai sun zo da yawa Anas dan Malik Allah shi yarda da shi ya ce an tambaye shi su'ila an ajril hijama a wata wanda hadisin Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi a riwaya ta Imam Muslim an kasibul hijama an tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam wanda zai yi hijama kudin da za a bashi yayi ya matsayin sa a addini Anas dan Malik yace ihtajama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hajamahu Abu Qaiba wa aqa'u sa'aini min ta'ami yace ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an mushi kaho kuma wanda ya mushi kaho din nan ba musulmi bane ba Abu Qaiba ahlul kitab ne yana biyan jizya ya bashi sa'i biyu na abinci aka bashi ladansa har daga ƙarshe ma iyalinsa suka zo suka nemi tunda yana wa manzo sallallahu alaihi wasallam kaho kuma ya dakal dinsa abinda yake samu kudin shiga masu rauni ne a khaffafa mishi jizya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to a khaffafa mishi aka takaita mishi abinda zai rinka biya a matsayin haraji wanda ba musulmi ba yana karkashin daula ta musulunci wanda take bashi kariya wanda take tsare shi wanda take mu'amalantarsa da kyakkyawan mu'amala kamar yadda za ta mu'amalanci dukkan wani musulmi ko mu'mini da haka musulmi zai bada zakka musulmi zai bada kaza zai sadaka shi ko ba musulmi ne shi yasa sai aka ce to ku kuma ku bada jizya wanda za a gudanar da gwamnatin da za ta kare ku ta tsare ku Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ingantacce yace inna afdala ma tadawaitu bihi alhijama yace yana daga cikin mafi falala don a wata riwaya inna afdala ma tadawaitu bihi mafi girman abinda za ku yi magani da shi shine hijama wannan Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam Jabir dan Abdullah an zo an tambaye shi ko kuma Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu ya je ya duba wani mara lafiya al-muqni daga cikin tabi'ai bayan ya duba shi ga halin da yake ciki sai ce la abra'u hatta yuhtajam yace wallahi bazan bar shi ba har sai an mishi kaho fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul domin naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fihi shifa lalle akwai waraka a cikin shi wanda bai tafi ba sai da aka kirawo mai wannan hijama ya zo ya mishi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ingantacce yace in kana fi shay'in min adwiyatikum khairun in akwai wani abu a cikin magungunan ku wanda yafi alkhairi fa fi shartati mihjam to akwai tsabu da mai kaho zai fitar da jini in akwai wani abu mafi alkhairi a cikin abinda kuke magani da shi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to akwai kaho wa sharbati asl da kuma sharba ta zuma mutum ya samu zuma fiyo ya zuba mata ya dan sa ruwa shi yace bai ce wa asalin ba sai yace sharba sharba shine zuman da aka ikhtilatin da ruwa kankani aka cakuda ta aka rinka sha to da wannan da wannan aw laz'atin binari ko aje ayi masa sakiya a wani tuwafiqu da
wa ma uhibbu an aktau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace amma ni bana so ai mun sakiya audu hadusin ma ya hana ai sakiya amma kaga a cikin waɗannan ababen guda uku yace shine mafi alkhairin maganin da kuke da afan amma shi a karan kansa a dabi'ar sa baya son sakiya shine yace shi ma magani ne amma shi a matsayin kansa baya so shi sa malamai suka ce shi manzo sallallahu alaihi wasallam a dabi'ar sa baya son sakiya dan haka wasu suka ce to wannan ya halatta musulmi su yi tunda in su suna so kuma maganin su ya da ya bukatu ayi wannan wasu kuma suka ce a'a manzo Allah ya yi hani ne kada musulmi su yi sakiya shi ma wannan abu ne mai girma da malamai suka yi tattauna akai to kaga waɗannan a takaice kenan wanda akwai hadisai da dama akwai rubutu da dama akwai abubuwa da dama wanda malamai suka yi suka yi bayanai suka yi bahas suka yi bincike akan wannan to shi yasa sai muka ce to shikenan tunda akwai masana waɗanda suka zo suke da Global Call Hijama wanda shi dan uwa Dr. Abdulrazak Ture yana da office a nan Kaduna yana da office a Kano yana da Abuja yana da shi a Abuja kuma yana yawo yana fita Saudiya yana fita Qatar yana zuwa America yana zuwa kasashen Chadi Kamaru da sauransu duk yana zuwa wasu yana wa manyan shugabanni da komai da komai kuma hijama zamanin ta zama kuɗi ne mai tsada to sai muka ce mu zo mu zauna da Sunna TV Kano mu collaboration da shi mu zo mu rinka yi amma a wannan satin da zamu dauki jaha mu je mu yi mu fadakarwa mu yi amfani da wannan daman mu yi wa mutane wa'azi a kansa sannan kuma shi kuma ya zo ya sanya ya iya zama tunda yana nan bai tafi turai ba to ya bamu wannan satin ya zauna a wajen tun daga karfe 9 har zuwa karfe 4 ya saurari mutane sannan kuma a bada discount na 50% akan abin da za a bayar ya zamanto wani bangare ne na da'awa wani bangare ne na taimako sannan kuma al'umma bayan ya tafi su kuma sun samu waɗanda suka iya za su je su yi sannan kuma mun fito bangare na biyu zamu bude makaranta da certificate da komai a zo a koya matasan mu a samu matasa a rinka samu kamar wannan masallacin a ce ku ba mu matasa waɗanda suke su goma za mu musu course a koya musu komai da komai a zo a masallaci ya bude maktab ya zo suna yi wa al'umma na farko yanda muke fama da wannan musibar ta rashin aikin yi da wannan ta'addanci da menene in ka sassamowa matasa wannan su waɗannan da suka iya suka duba wasu masallatai ma suka sassamowa su suka ma bude suka sanar suka tara mutum 40 suka sanar da su suka je suka bubbude wanda suka iya domin ba kawai abu ne ba da ake shiga tunda abu ne da yake bukatuwa da jini yake bubuwa da jijiya yake bukatuwa da abubuwa dole sai an yi wannan to shi ma wannan a cikin program din mu ne kenan program din mu da muka tsara program ne guda biyu program na farko irin wannan sannan mu yi usbu mu yi sati a gari yanzu haka anan wajen da yake ofishin shi wanda yake kusa da Sultan Bello Sanaye Plaza to anan yake ofishin shi yanzu haka daga jiya zuwa yau an duba wajen mutane 40 an yi musu ana tai kuma daga nan gun har zuwa ranar Alhamis yana nan ana tai daga nan kuma bayan Alhamis duk wanda ya ji zai je to in ya je wajen su zai samu ma'aikata amma zai biya full biya ba wannan discount din na 50% din da aka samu sannan kuma daga baya za mu zo insha Allah duk wanda yake jin mu a Sunna TV ko a Hijira ko a Menene za mu tallata yanda za a yi course a Kaduna za mu dauki dalibai za a zo a koyar da su za a zo a yi komai insha Allah za mu tanadi kayan aiki da komai mu yi empowering din wannan yaran da suka yi domin su zo su ci gaba da wannan abu ya zamanto dai al-maqsud babban maqsud dai anan gun shine in ka karantar da mutane ayoyi karantar da su hadisai ka karantar da su ilimi to ya kamata ka fito da wani program da barnami da wani tsari da za ku haffafa musu musamman rayuwar nan yanda take ciki kowa ya san yanda rayuwar nan take ciki a yau muna nan muna da dandazon samari yan zaman banza wanda kuma waɗannan nan gaba ba mu san me za su haifar mana ba dan duk wani mara aikin yi da talauci to iyalan talauci in ana faɗa ma su wane da dan talauci yana da iyalai iyalan talauci shine fashi da makamai shine shan kwaya kidnapping bandi duk waɗannan iyalai ne na talauci matukar mutane ba su da aikin yi talauci ya musu kakatutu to gara su mutu kafin ka raba su da wannan aiki in suka fara
To in wannan abin da muke gani kamar wasa nan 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 in al'umma musulmi bata tashi ba ta samu wa kanta mafita a karan kanta to sai ya zamanto ma yanda kauyuka suka gagara la qadarallahu sai biranan mu ma sun shiga to ranar da biranan mu kun suka shiga to abubuwa sun rikice sun fadi haka dole mu tashi mu ga wata gudunmuwa zamu bayar domin fitar daga al'umma daga cikin wannan waɗannan matasan ga su nan jibge sun fi na ko ina in aka in kana so ka gane hadarin da ake ciki a taso daga filin kwallo ka je wajen wani kallon champion din kaga matasa sun taso garda gardan katti ba su da aikin yi yara theory ga daga shi sai gajeren wando ya sha gumi yana tada jijiya wuya Barcelona sun ci kaza ai zalika mablaghu min al-ilmi abinda kawai ya iya a duniya yazo ya zauna ya fada ma Messi an dauke shi kaza ai asati kaza za a ba Ronaldo jibin din fabe zai dauki kaza wane zai dauki kaza wane ya ci kaza aikin sa kenan a duniya sai da aikin yi kaga wannan babban musiba ce muke fara da sai kwaya sai ganye sai shaye shaye duk inda zaka ga gashi nan wajeje haka kaga wannan babban bala'i to ashe ya kamata mu yi iyayen mu mu ga ya zamu taimaka banda fadakarwa kuma ya zamu rinka kirawo yaran nan muna samun musu abin yi a masallatan mu a waɗannan masallatan da aka yi su ba sallah kawai ba in sallah ne kawai sai a ce din mu yi a gidajen mu amma aka ce mu fito jami'i biyar mu fito juma'a dan mu kalli halin da al'umma suke ciki mu ba su gudunmuwa mu taimake su wannan shine daga cikin maqasid din da aka ce mu rinka haduwa a wannan masallatai ba kawai mu fito ba inda ba wannan manufar sai kowa a sallar dakin sa yace Allahu akbar yayin sallah daka Allah madaukakin sarki ya mana jagora ubangiji madaukakin sarki ya taimake mu Allah kawo mana mafita a cikin rayuwa Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya Allah ka taimaki shugabannin mu ka ba su ikon yi mana adalci ya Allah ka zaba mana mutanen kirki masu amana masu kaunan mu masu tausayin mu ya zal jalal wal ikram assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh